kaji ba ka magana dan ba kai ba ka shirye-shiryen barin kasar nan ne kai zafi kasar nan a hawa da Allah ina za ka fasa Allah ne Allah ko Pakistan ne wani samu ba an ce ba hanyar nan mutuwa ai oyo sai ka ga yau ka aiki ne ko ni da na samu shiga ne ko ni da dama ai dan can ne kai wala ba wallahi zuwa kai ba matsala amma zuwa kai amma can ana jin daɗi dan ya fi nan a ba da Allah ko shin kaga tare za mu koma ai ba matsala ko kudin mota za a sha gyaɗa marau ta so gyaɗa wani yan samari ga gyaɗa kamar ya kai ba samarin bane ba di na faɗa kayan kamfani daban da Allah sunanka Harisat Harisat ya je gidan kita je ta Allah no doka ka sada ma kai da ka tara Allah ka ce me sunanka Harisat insha Allah kai ku tala mai shi uwar ka kana na guje ka ce me uwar ka ce me sunanka Harisat ka ce kai shege ne dan